su wanda za ta yi kasuwanci ta tallafe su ba a zo a mana roman baki ba in an ce mu bar bayan garin ba ba mu sana'a ni ba ina za mu je mu in mun canja garin ma ba dadin sa za mu ji ba wa'ansu marayu ne wa'ansu masu iyaye ne ina za mu je mu dole muna da gwamnatin nan ta hakuri ta aga za mu tallafe ba da zo ta mana roman baki ba domin ta tozar ta mu ba kowa babu wanda bai da buno a gidi dai ne wani ya fi na wani amma muna roƙon ta waiwaya baya ta ga mu ma ba sarar mu bane ba muke wannan abun ba ta duba ta taimake mu ta san ita ma ta bar baya komai ma zai iya kasancewa akan bayan da ta bari ni da na bar garin mu aha ba jin da ke fitar ni ba na ba ni ba kuma ni an ba da ce ya haka ta tuna ni iyaye mu an kashe su baba na yanzu babu duk hankalin mu ya tashi ba mu san ina za mu saka mu kalmar ko nan ya ba na don haka muna roƙon gwamnatin Bauchi da Shari'a Commissioner ya dube mu yau ne ya fara sanin cewa bayan gari an tara abubuwa don haka zan tsaya a nan ga damuwa ta babu wani kalma da zan iya amfani da shi na nuna farin ciki na da kuma nuna baƙin ciki na saboda irin kukan zuci da na ta yi a wannan waje la'akari da halin da naga yan uwanmu mata da maza suke zaune a wannan uwan suke ciki dalilin kuwa shi ne da yawan ku a nan gurin iyaye ne na wasu da yawan ku a wannan waje ƙanne ne na wasu da yawan ku a nan wasu mata ne ma na wasu da yawa dai nau'i daban-daban babu combination da babu a tara ba wannan unguwa to amma alhamdulillahi mun ji koke-koke mun ji uzurori daban-daban wanda ya zo daga wajen ku na dalilin da ya kawo ku wannan unguwa wanda mu kuma muka ga ya kamata ƙarƙashin jagorancin shugabanmu mai girma gwamnan jihar Bauchi muka ga ya kamata mu zauna mu zo mu tattauna waɗannan matsaloli da ku mu ga ta yaya za a yi gwamnati da shigo kamar yadda na faɗi a jawabina na farko da muka yi a wannan gida na ce doka da ya kafa hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi na hizba ya ba mu cikakken dama mu zo mu yi amfani da ƙarfi mu kama mazauna wannan unguwa mu kai su prison ko mu kulle su duk doka ya ba da wannan dama da mu to a matsayina na lauya da na zo na ce a'a su waɗannan mutane da suke zaune a wannan unguwa na ce su ma mutane ne kamar yadda kowane ɗan adam yake ya za a yi mu shigo ta hanyar laluma ya za a yi mu shigo ta hanyar taimako mu fahimci juna don mu tsame su daga cikin halin da suke ciki na karuwanci kamar yadda ake faɗi wanda babu wani ɗan adam da bai fi ƙarfin Allah ya jarrabe shi da irin halin da muke ciki ba to amma ku da kuka sami kanku ina da yaƙinin ƙoƙarin kanku ba wai zaman daɗi kuke yi a wannan wajen ba ba wanda take ƙauna a ce yau an waye gari ta mutu a wannan wajen haka ne ko ba haka ba babu wanda take ƙauna a ce yau ta haifi ɗa wanda bai da uba ko ba ta aure ba yaron ya tashi wanda ake kiransa dan shegiya ko wanda take so in ba dole ba babu wanda take so to saboda haka gwamnati mai girma sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi da ya zo ya ce yana da ki a matsayinsa na mutum mai tausayi a matsayinsa na mutum mai son al'umma ba tare da kai zallan ɗan jihar Bauchi ba ko daga wani yanki kake a sashi na duniyar nan kana jihar Bauchi kai ɗansa ne to amma a matsayina na kwamishina na hizba na ce to ya za a yi mu shigo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu da ku mu ga mun taimake ku a cikin wannan hali da kuke ciki na farko shi ne kamar yadda kuka yi jawabi dalilai ne mabambanta suka kawo ku wannan unguwanni to amma idan za a samu enabling environment yadda za a yi a ɗauki kowa ta koma gaban iyayenta ina da yaƙini idan ba babu yadda za a yi ba ne kowa ba zai yi wannan matakin ba mu a matsayinmu na hukuma mun tsara abun kashi-kashi ne kamar yadda kuka sani mun turo malamai sun muku wa'azi a farko alhamdulillah daga yin wa'azi da malamai suka yi nan mun samu mata ba su gaza goma ba wanda muka ɗauke su muka mai da su gaban iyayensu
wanda ko mu komai ba aka ce wannan abin da muka yi dai insha Allah idan mun yi shi da kyakkyawan niyya Allah zai ba mu lada akai kuma mu ma a ranmu muna jin mun yi wani abu to alhamdulillah tafiya ya tafiya yanzu kama yadda kuka yi ta kuka an dade ana zuwa a ce muku za a yi program ko su zo suna amfani da ku suna neman kudi su tafi ba za ku sake jin labarinsu ba to insha Allah da dan Allah mu ba irin waɗannan mutanen ba ne idan da mu irin waɗannan mutanen ne akalla yau shine haduwa da muka yi da ku na uku mun yi na farko kafin Ramadan mun yi na biyu da mata ɗan gudun hijira wanda suka fito daga kasashen Maiduguri Yobe da Adamawa mun yi zama da su a cikin work yau shine zama na uku wanda idan da ba mu da niyan dawowa ba za ku sake jin labarin mutum farko da muka zo to babban abin da yau ya kawo mu a takaice kamar yadda masu jawabi daban-daban suka yi mun zo ne yau muƙaddamar da ƙidaya na sanin yawan adadin matan da suke wannan anguwa na bayan gari wanda turu wannan ne abubuwa da mu da ku muka sa a gaba muke so mu cimma zai tabbata dalili kuwa shine idan ba mu zauna mun tantance gidayen ku ba muka san daga ina kuke muka san in ku ɗan Bauchi ne daga wani local government kuke idan ku ɗan ƙasa ne daga wasu jihohi kuke idan ku ba ɗan ƙasa ba ne daga wasu ƙasashe kuka zo Bauchi duk waɗannan abubuwa yana da matuƙar muhimmanci wanda shine dalilin da yasa muka ce wannan form da kuke gani wanda muka masa suna Bauchi State Inquiry Command Bauchi State Sharia Commission Data Capturing Form DCP1 kamar yadda kuke gani wannan shine form din wanda wannan form din zai kunshi cikakken bayani na sunanki shekarun da aka haife ki local government dinki garin ki wani irin sana'a kike ganin idan gwamnatin jihar Bauchi ta ga ki a bayan gari wani irin sana'a kike ga kike so gwamnati ta taimake ki da shi don ki bar wannan sana'a na kasuwancin a'a wata aiki tana bukatar aure ne idan kina bukatar aure kina da wanda yake son ki za ku yi aure tsakani da Allah ba aure na kasuwanci ba wani hanya kike so gwamnatin jihar Bauchi ta shigo ta taimake ki wajen yin wannan aure don ki bar wannan sana'a na kasuwanci duk waɗannan abubuwa masu muhimmanci masu tarin alkhairi ba za su yi ba sai kun ba mu hadin kai mun cika waɗannan form din dan mu san kididdiga mu koma mu je mu ce wa gwamnati to har ya wance yar asadin misali Yobe State ne ga abin da ya kawo ta jihar Bauchi kuma yanzu tana cire tana so gwamnatin jihar Bauchi za ta tallafa mata za ta koma gaban iyayenta idan ta koma gaban iyayenta wani irin tallafi za a ba ta je ta zauna gaban iyayenta tana yin sana'a ba tare da ta sake da kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa tana like kala sanan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV da subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora